بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم تاكو saurari mai girman Allah tare da gargadi daga bakin Muhammad Bashir Bala mai koro angon malamai takalmawa yamma gidan shagari Sokoto State tare da mai amsa mai shine Muhammadu Ahmadi ko Atiku neman lamba kuma ga tunan za a ba su 080-687-698-97 ya wanda baya kasawa ga komi muke bukatuwa yana ba mu sai ta godewa ya wanda baya kasawa ga komi muke bukatuwa yana ba mu sai ta godewa don rabbana rahimunna subhanallazi makakina Allah wanda yayi ruhina shi bai an gaje da nisyana ya Allah kayo salatinka da aminci ga wanda ka saka gaban dukkanin halittarka salatin kasa da alaye ya har gami da mataye a halul baiti sa suka laye Jilani da shehi Tijjani da shehin gana mu Usmani da kanin nashi Abdu Gwandu Gwani ya Allah ka bani ilhama da sani wanda zani gode maka tsaran rabu kan na saba ma waka yanzu zani suma malamai ku zan ka lurowa kuskure sai ku zan ka gyarowa wanzo da ya fi dacewa da ya bi tun da shi ka cetowa ranan nan da babu mai cewa uffan Sai la
giya hakika garwashi. Canza a gaishe da akwakkona. Jahilci ashe bala'ina, rashin sani ashe musibana. Mai ilimi ka dogo Qur'ana, ya san wajibi ya san sunna. Ya san wanga mustahabina. Waye mu zan ka kama su, don wallahi kan mure na su. Don kowa ya ce ya rena su, shi wannan mutum Shakina. mai samu ka zan kayan zakka. In ka kira ko za shi kama ka, matalauci ka gode Allahnka. Bauta mai ka kama kai kuka. Gare don ka san sami'unna. Yabon ta zani komawa na Hadija mai dubun baiwa, don ƙaunarsa ita ka sa ta kawa ni begen shi. Na cikin raina. Ko yaki aka yi ana ɗauki, kai ko ana ɗauki, in doki gare ni in jaki, ni ma za ni shirya nau ɗauki, in zo gun yabon habibina, ko da an kashe ni ba laifi. Wallahi ba laifi. Wa wallahi summa tallahi, ko an kashe ni ba laifi. Wasu banza ka sha da su wofi. Kwale ni da gaban shuna. Ya sirrin ilahu na manzo, imamin da shi ka ci yanzu, har da tun da shi kaɗai ya zo. Da saƙon ilahu Qur'ana. Jairul anami sallallah, mai kyan raka'a da alwala, ka kira yanka ce bashiru bala. Da amfani don muradina. Jairul anami sayyadina, ka zamo wanda za shi fili na tungit, ka a koye caji na. A hurce a kai ni aljanna. Aljanna addada ɗaiɗai, yan mata akwai su can sosai, mutum guda kawai 70,000, sannan babu mai majan rai. Ka ji daɗin ka in ji Allah na. Matan farfaru da jajaye, ga gashi irin na buzaye, ga kamshi kamar na angaye. Allah ka ba mu aljanna. Namomi akwai na tsuntsaye, ga dafaffe ga wanda a soye, ga giya wadda ba ta samaye. Can aljanna